bar gawa haka tsawon awa nawa kenan? Ai ya kamata a killace shi a kai hukuncinsa. Ban gane ba. Kai? A to duk inda aka yi alwala ta warware. Fi sabilillahi a bar gawa tun awa nawa ba wanda ya iya zuwa ya kula da shi a kai shi makwanci. I want problems always. Ne ba fa. Kai. Anya ko wannan ne. Kai. Wani irin gawa ne a ce kowa ya wannan mutane ba sa tsaya su duba yadda za a gyara gawa ba dole gawa ta dinga wannan ba haba me wannan a gyara mutum a bar shi haka haba ai bai kamata ba ga mutum ya wannan haba da Allah ana ta wannan ji nake kamar motsi fa wai arwallan nan ku daidai na yi ta? You waka come. Yanzu fi sabilillahi yanzu ina cikin mai garin wai ɗana ya mutu amma yanzu in gagara wadda zai wanke shi yanzu waya gari ya ka gama shaye-shayen ka kai ka zo ka mutu. Na kira Tunimu, na kira Ibrahim, na kira Malliman su zo su wanke ka, kowa ya gagara. Sai dai a ga sun fita su ce kowa alwalan shi ya kare. Na me ya alwala? Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ha, duniya kenan. Wannan kadai ya ishe ka karatu. Mutumin banza sha. Din ne ban gyara da dai bane. Bismillahir rahmanir rahim. Ashe ban cire takalmi bane. Bismillahir rahmanir to ina so alama ban kuskure ba ke ba to amma in ka san ta wata ai baka san ta wata ba ina zuwa ba mu gani dan uban gawa ma mu haka ta gamu ta bar mu dabara kashin kwance wanda bai iya ba ya bata jikinsa